Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu a wannan channel namu mai albarka, Musulunci TV. Dan uwa ina roƙonka da idan yau ka fara ziyartar wannan channel namu ka duba daga ƙasan bidiyon na akwai wani jan rubutu da alamar subscribe. Dan uwa ka taimaka ka danna mana, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa. Wannan shi zai sa da mun ɗaura sabon shiri YouTube su dinga sanar da kai insha Allah. In dai ka danna wannan abin to zaka karu da wannan channel mai albarka in Allah ya yarda. In kuma da kana bibiyar mu dan uwa amma ka manta baka danna alamar subscribe din nan ba, dan uwa ka taimaka ka danna mana, shine gudunmuwan da muke so kai ma ka bamu. Za ku ga kwana biyu ba mu kawo bidiyo ba, wallahi yanayin aiki ne dai, to amma alhamdulillah mun samu mun sha kan abubuwan, gashi nan dai yanzu za a kawo muku. Dama kun sani a cikin bidiyoyinmu da muke muku ba ma wuce hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu hakan nan dai zuwa uku, sai mu karanta ko wani addu'a da manzo Allah yake yi ga falalan da ya ga sai mu gaya muku. Sannan muka ce idan mutum bai gane wani abu ba a bidiyon zai iya bibiyar mu ta website, muna da shi a rubuce a harshen Hausa. Zai je shi ya bibiyar rubutun sai ya samu ya karanta cikin kwanciyar hankali, ya gane a nitse ba tare da ya ji bidiyo a gaggauce ba. Link na website din kuma yana kan description. Sannan kuma daga zumus.com.ng ne shine ma website din, ma ba za ka bi link din ba dai. Akwai number mu na WhatsApp kuma ga mai sharhi ko zai mana bayani ko zai fahimtar da mu wani abu da muka kuskure a bidiyo, muna shirye da karfan gyara. Akwai number WhatsApp namu a kasan description. Yau ma na zama da wasu addu'o'i ne masu falalan gaske guda biyu. Dan uwa ka biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon nan kai kan kawai dan ka ji wannan wani kalan addu'o'i ne da kuma falalan nasu. Na farko dai mun sani akwai wanda zaka kalle shi yana musulmi ne amma kuma zai iya mutuwa yana sabawa Allah, sabo na gaske, kaba'ira. Zai iya mutuwa akan haka, wani kuma ma zai imanin sai a hankali har ya mutu a haka. To akwai addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana so ka mutu akan imani, ka mutu akan musulunci, ka mutu akan biyayya ga Allah, to akwai wani addu'a da ya kamata ka rike lalle kar ka yi wasa da shi. To wannan addu'an za mu karanta, mu je inda ake karanta shi mu ji kuma yaya abin yake. Da farko dai shi ma ana karanta shi ne da safe kafa uku, da yamma kafa uku. To insha Allah in kana yin wannan addu'a zaka mutu akan imani da kuma biyayya ga Allah. Ga yanda addu'an yake, wai cewa zaka yi Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atik, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Aka karanta shi haka kafa uku. Wai kana cewa ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan addininka. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan biyayya gare ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kana yin wannan addu'an to lalle insha Allah Allah zai tabbatar da zuciyanka akan addini, kuma zai tabbatar da zuciyanka akan biyayya gare shi. Dan uwa to me yafi wannan dadi? Insha Allah in ka rike wannan baka da damuwa. Allah ya taimake mu. Addu'an kana tabbatarwa Allah cewa shi yake jujjuya zukatan bayi, to imani nan da kai na cewa shi mene mai jujjuyawa, shi kuma Allah shi zai duba sai ya tabbatar maka din. Dama Allah yana so in zaka roke shi ka tabbatar mishi da cewa shi ne mai yi. In kai addu'a kana kokonton ma Allah zai ko ba zai ba ma, addu'an ka ba amfani ma, ana ma tunanin ma ka zama ma mushriki ma, saboda kana tunanin Allah zai yi aikin ko ba zai yi ba. To babu kyau wannan. Ka sa imanin cewa Allah shine mai jujjuya zukatan, to Allah ka tabbatar min da zuciyana akan imani da kuma biyayya gare ka. To wannan haka tabbatar wanda kai shi zai sa Allah kuma ya tabbatar maka da zuciyanka. To Allah ya tabbatar mana da zuciyarmu akan addini da kuma biyayya gare shi. Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma na biyu, akwai waɗanda mun sani a ranar lahira Allah zai kira su ya tambaye su ba ku kuka saba mun ba a duniya, su ce ba kai ka mun kaza ba, ba kai ka mun kaza ba, ba kai ka mun kaza ba, ni ne. Sai ce to a duniya na rufa maka asiri ba, to yanzu a lahira ma zan rufa maka asiri, je ka aljanna. Kawai sai ya tafi aljanna. To akwai wani addu'a shi ma da ya kamata ka rike in kana so ka samu wannan hisabi mai sauki din. Saboda mun sani cewa a ranar lahira in dai har Allah ba ya mana hisabi mai sauki ba, to ba za a samu mai wucewa ba.
saukin da za a mana nan shi zai samu wuce. In ba haka ba kai kai takaman wai aikin da kake ya isa ya kai ka, sai dai Allah ya sassauta mana, Allah ya sassauta mana, ya mana hisabi mai sauki. Zaka dinga cewa da safe da yamma kafa uku shi ma Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allahumma hasibni hisaban yasira. Wai kana cewa ya Allah ka mun hisabi mai sauki, ya Allah ka mun hisabi mai sauki, ya Allah ka mun hisabi mai sauki. To wannan gayan haka da kake kafa uku da safe uku da yammaci shi zai sa Allah ya maka wannan hisabi mai sauki din. Sannan akwai wani kuskure da muke yan uwa, sai mutum wai idan yana saba wa Allah a boye, in yana saba wa Allah a boye ko kuma a fili, sai mu dinga cewa wai baya tsoron Allah sai tsoron mutane. Ba haka bane. Saban Allah a ɓoye da a fili, lalle a ɓoye ya fi sauƙi akan a fili. Don saboda lokacin da kake yin saban Allah a fili to laifinka biyu ne, ga na saban Allah kuma ga na bayyana wa mutane da kake. Wani bai iya ba ma a lokacin da kake yi ne shi zai koya. To saboda haka ba wai baya tsoron Allah ne sai tsoron mutane ba, wannan shi ya fi sauƙi. Dan mu muna cewa wai tsoron mutane yake bi kaza, a'a wannan din ya fi sauki a boyen, saboda gashi nan Allah ya ce a duniya na rufa maka asiri ba wanda ya sani, to yanzu ma gashi a lahira zan rufa maka asiri, je ka aljanna. A duniyan ba a sani ba, a lahiran ma ba a sani ba. To amma wanda ya ce yake yi a bayyane wai shi baya tsoron mutane ne, ba zai ji tsoron mutane ya ki jin tsoron Allah ba, to shi nashi ya fi tsanani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani ingantaccen hadisin shi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahirina, gabaki ɗaya al'ummata ana yafe musu sai dai mujahirina. Sai sahabbai ba su gane larabcin ba, sai suka tambaye shi waye ne mujahirina, sai ya ce musu shine wanda ya aikata aiki da daddare ba wanda ya sani, a duhun dare ya aikata aikin shi, amma kuma da safe sai ya zo majalisa cikin abokanayen shi ko cikin yan uwan shi ko me, sai ya dinga gaya musu ai jiya na aikata kaza da kaza, sai ya zayyano musu saban Allah da ya jiya da daddare, bayan Allah ya rufa mishi asiri ba wanda ya sani, shi kuma yanzu ya zo yana bankaɗa wannan asirin da Allah ya rufa mishi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin shine kadai wanda ba za a yafe mishi ba, amma an ba haka ba kullu ummati mu'afan, gabaki ɗaya al'ummata ana yafe musu. To ka gani dan uwa, dai har ka ji wannan hadisin, kenan kaga da kai da kake cewa wai baka tsoron mutane akan tsoron Allah, saboda haka zaka fito fili gaban mutane kai sabonka ne tunda baka ji tsoron Allah ba, to gwara wanda yake yi a boye akan kai da kake yi a bayyane. Dan saboda wanda yake yi a boye wato ya gane cewa abin da yake yi ba daidai bane, ba zai yadda ma mutane su kalle shi ba, to insha Allahu ana sa mishi ran cewa wannan sanadiyan kallon shi da baya so a yi din, ko ta wannan sanadiyan zai iya denawa. Amma kai kuma ka riga mutanen ma baka jin kunyan su ma, Allah baka tsoron shi, to kai kan kai kan ba a tunanin maka wannan. Amma ba a fasa sa wa mutum ran tuba. Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Bari in tsayar da bidiyon nan haka, sai mu haɗu da ku a bidiyo na ƙasa, saboda kar bidiyon ya tsayi mutum ya fara gane darasi kuma ya rikita shi ko kuma ya manta wasu abubuwan daga ciki. Bari mu tsayar haka, mu haɗu da ku a bidiyo na ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.